ka fito ciyaman ɗari mun ga da kai muke so. sidi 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 tauraron duniya ka fito al'umma na kiranka ka zamo ciyaman ɗari mun ga da mun yaba ka. tafiyar ka ta gaske ce mata da maza duka na maraba ka ɗauro ɗan mara kai za mu bi ba 'yan damfara ba. mun gani na kiranka aminin layi fito ka karba sidi da kewayenta aminu muke shirya wa tarba na funo dukkaninsu aminu fito kai za su zaba yarwa da kewaye duka sidi suna kiranka sakara ta har da dawakin bulu na kiranka ɗan shayi suna kiranka aminu fito yau ba irinka tubatun ciya mai sidi suke kwatance kasar da wana kira sun zo da takardu marubuce aminu fito kawai jama'ar zango ma sun amince kurawa babu shakka sidi suke kwatance mai gari suna kira yau sidi fito ciyaman tafiyar gada al'umma na garobin yashi masu ranar yau gara bagar da ma ya bayyana kowa na ta alfahari ka fito ciyaman yan rimin gada mun amince sidi. Aminu sidi fito mutane sun aminta da kai raba gardama ya bayyana kowa na ta alfahari ka fito ciyaman yan rimin gada kai muke so. sidi Aminu sidi fito mutane sun aminta da kai raba gardama ya bayyana kowa na ta alfahari ka fito ciyaman yan rimin gada kai muke so. sidi